Aka ci gaba da faɗa tsakanin sarki Jazbana da sarki mahaifin Suhaila. Yayin da faɗa ya yi zafi, sarki Jazbana yana amfani da ƙananan wuƙaƙe guda biyu, shi kuma sarki mahaifin Suhaila yana karewa da wani ƙarfe da ke hannunsa. Sai suka yi ta tsallake manyan duwatsu suna haurawa har suka haura kan wani babban dutse. Yayin da sarki Jazbana ya kai wa mahaifin Suhaila wani sara, sai ƙafarsa ta zame, ya zamo daga kan dutse zai faɗo ƙasa. Nan take sai sarki mahaifin Suhaila ya bi shi cikin sauri da gaggawa ya cafo shi, suka dirgo ƙasa. Mahaifin Suhaila ya fizge takobin da ke hannun sarki Jazbana, sannan ya ɗora masa a wuya, ma'ana ƙaramar wuƙar da ke hannun sarki Jazbana, sarki mahaifin Suhaila ya fizge ya ɗora ta a kan wuyan sarki Jazbana, sannan ya yi shirin yanka masa wuya yayin da yake a ƙasa. Ya ce, to yaya, zan iya yanka wuyan naka ko kuwa ka riga ka nuna ka yi sarandar yaƙi? Sarki Jazbana ya rufe idanuwansa, sai ga wasu hawaye masu zafi sun zubo daga idon nasa, domin yana tsananin takaici da ganin tashin hankali wanda bai taɓa ba sama da shekara kusan 15 yana fita yaƙe-yaƙe. Ya shiga nan ya fita nan ya yi yaƙi da wannan ƙasa shi kaɗai. Idan ya tsaya a filin daga yakan iya tasar rundunar yaƙi, kuma komai jarumanta da mayaƙanta. Amma sai ga shi abin da ya ba shi mamaki, su waɗannan mutane na wannan birni ashe kenan ba ƙaramin jarumai ba ne ba, wanda kuma suka ƙi yadda a yi yaƙin da su tuntuntuni. Ga shi kuma wannan sarkin yanzu ma ya yi nasara a kansa, kuma sannan ko da a ce ya ƙi yadda ma bai yi nasara a kansa ba, to ba makawa ya san ko da ci gaba suka yi da yaƙin, lallai ba shi da nasara a wannan fitowar da ya yi. Sai sarki Jazbana ya buɗe idanuwansa, ya yi wa sarki nuni da cewar ya yadda an yi nasara a kansa. Ai kuwa sai sarki ya ɗago shi, suka tashi tsaye, ya ce su ƙarasa gurin da dakarun yaƙinsa suke. Ai kuwa suka tafi tare. Yayin da suka je, sai sarki Jazbana ya tsaya a gaban dakarun nasa da bokayen nasa, ya ce musu, to ku yanzu kun san abin da ake ciki, kuna hango mu duk abin da yake faruwa na wannan yaƙi da muka yi, kun tabbatar da cewa yau ba mu da nasara. Ga shi yau an yi galaba a kaina, kuma kun san sharaɗin da muka kafa a kai kafin wannan yaƙi ya faru. Saboda haka kun san ni ma babban sarki ne, ba na saɓa alƙawari. Abin da na riga na ɗauka shi ne zan cika wannan alƙawari na sharaɗi. Lallai zan bi wannan sarki cikin birninsu. Domin haka tsarin ya kasance, na ga abin da ke faruwa. Ko da jin haka, sai wani daga cikin dakarun sarki ya ce, ya kai sarki mai daraja, yanzu ta yaya za a yi ka bi waɗannan mutane cikin birninsu, wanda kuma birnin ko da an zo ma ba a ganin birnin, ba a iya shigansa, kuma mu bakka ka shiga? Ai zai yi wuya wannan shiga cikin birnin naka, in dai har dai ba dai zai yi mu shiga da kai ba, to ba zai yi ba. Sarki Jazbana ya ce, ai a sharaɗin da muka yi da su ba haka ya kasance ba. Mun yi sharaɗi da su ne in dai ɗaya daga ciki ya yi nasara, ko ni ko shi, to zai bi shi cikin birninsu, domin ya ga wasu abubuwa, kuma ya tambaye shi, ya nemi wani abu a gare shi an ya shiga cikin birnin nasu. To akan haka muka kafa sharaɗin faɗan kafin ma a fara. Don haka lallai wajibi ne sai na tafi. Kafin ya rufe bakinsa, sai sarki mahaifin Suhaila ya yi murmushi ya ce, ya kai wannan sarki, ai bai kamata a ce za ka shiga gari irin namu ba tare da wasu badakaranka ba, ma'ana waɗanda za su yi ma'ana kamar tsaro na musamman. Duk da dai mu muna da amana akan abin da muka ɗauka, babu mai cutatar da kai. Amma na sahale maka cewar daga cikin waɗanda kake da su, ka zaɓi mutum kamar guda 5 waɗanda za su shiga da tare da kai cikin wannan birni namu, domin mu je ka ga yadda abin zai kasance. Sarki Jazbana ya ce, to shi kenan. Sai ya zaɓi wasu manyan dakaru guda 3 da bokaye guda 2,
ya ce su biyo shi zuwa cikin wannan birni su shiga. Sarki mahaifin Suhaila ya juya, Suhaila ta farko da kuma wacce ta biyo sarki daga baya suka juya su ma suka nufi filin sararin gurin. A yayin da suka yi nisa kawai sai ga su sun zo daidai wani ɓangare wanda ya samu canjin yanayi, kai da ka zo gurin za ka ji shi da ni'ima da kuma fiye da inda suka baro daga baya. Sai sarki ya yi wata addu'a wacce bai bari kowa ya ji ba, kawai sai ya ci umarni da su biyo shi. Tare kawai sai ga shi sun shigo cikin birni, suka ga cikin birni ga jama'a nan, ga dakaru na musulunci cikin sulke da kayan faɗa ko'ina. Sannan kuma ga masu aikace-aikacen kasuwanci suna ta harkokinsu. Sarki yana tafiya ana ta kai gaisuwa, a yayin da sarki Jazbana ya cika da tsananin mamaki. Bai taɓa tsammanin wannan birni ya kai girman haka ba. Duk inda ya duba ya juya kansa sai ya ga mutane ne ta sama ta ko'ina, suna nan kuma ƙasa ga su mutanen gari suna ta harkokinsu, suna ta tafiya cikin birnin mai tsananin girma da faɗi. Yayin da suka yi nisa suka isa wato gidan sarki, da shi kansa gidan sarkin yana da girma. Aka buɗe ƙofa, dakaru suka yi wa sarki iso, aka shigar da su cikin gida wani ɓangare na daban. Sai sarki ya sa aka ware wa sarki Jazbana wani yanki, aka yi musu jagora shi da dakarun nasa zuwa yankin. Shi kuma sarki sai ya gaya sarki Jazbana cewar zai iso gare shi, amma ya je ya huta a wannan guri ya kintsa jikinsa. Sarki ya wuce tare da ‘ya'yansa guda biyu zuwa turakarsa, sannan sai ya tafi zuwa cikin ɓangaren inda matayensa suke, wato matayensa guda biyu a wannan alƙarya ko birni mai albarka wanda ake kira da suna Darul Islam ko Darus Salam. To da haka da sarki ya shiga gidansa sai ya tarar da iyalinsa duk sun yi jugum-jugum suna jiran su ga dawowarsa, domin sun san cewar ya fita zuwa wa'annan mugayen mayaƙa arna waɗanda ba su da wani abu wanda suka sa a gaba illa su ci zarafin ƙasa, su halaka mutane, su kwashe musu dukiya, sannan su mai da su bayansu. Kuma wannan karon sarki ya fita zuwa wannan yaƙi da shi da 'ya'yansa. Suna zaune sai ga sarki ya shigo da gimbiya Suhaila ta farko da ta biyu. Da haka ita ainihi wato gimbiya Suhaila wacce ta fi kowacce kyau a cikinsu tana cikin gidan tana zaune, da ta gansu sai ta taho da gudu ta rungume 'yan uwanta tana kukan farin ciki. Sannan ta rungume mahaifinta tana farin ciki, ta nemi su lale marhabun da suka dawo lafiya. Sarki ya zauna tare da iyalinsa, su biyu mataye ne guda biyu yake tare da su a cikin gidan. Ya ce musu, to ku sani wannan ƙuduri da muka ɗauka muka roƙi Allah a kansa, Allah ya amsa mana shi, domin duk lokacin da waɗannan mayaƙa suke kewayawa cikin duniya suna yayyaƙan mutane, wannan birni namu ne kawai yake gagararsu. To kuma ba wani abu bane ya sa muna da ƙoƙarin bin dokoki na shari'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi mana umarni har yanzu da mu fita mu yaƙe su. To amma kasancewar muna roƙon Allah, sai Allah ya nuna mani wannan hikimar da ya kamata mu yi, kuma mun yi ta da alaman za mu samu nasara. Yanzu shi wannan sarki da ke yaƙar mutane yana halaka su, wato sarki Jazbana, yana cikin wannan birni namu, mun shigo da shi tare, kuma sharaɗan da aka kafa masa yana kansu. To saboda haka ina so wayewar gobe zan je gare shi, zan ba shi wasu abubuwa, zan buƙaci abubuwa guda biyu daga gare shi. A cikinsu dole ne ya ɗau guda ɗaya, ya bar ɗaya, saboda wannan shine cikon sharaɗi na ukun kenan. Idan ya zaɓi wanda ya zaɓa, to shine zai zama masa wato cikakken alƙawarin da ya ɗauka na cewar yana son ya auri ɗaya daga cikin wato 'ya'yan nan nawa. To amma ku sani cewar
zan tafi da wa'annan yara nawa Suhaila guda ukun nan zuwa gare shi. Duk wacce ya ji zuciyarsa ta fi kwantawa, to ita ce wacce zai zaɓa, kuma a kanta ne zan kafa masa ko zan yi masa wa'annan tambayoyi ko in nemi abubuwa guda biyu a gurinsa. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda muna tare da Ubangijinmu, kuma Allah zai ba mu nasara a kansu, mu juyar da su zuwa bin tafarki na gaskiya wato addinin Musulunci. Amma abin dai zai ɗau lokaci, kuma sai an yi haƙuri, an yi dokokin shari'a. Take sarki mahaifin Suhaila ya miƙe tsaye, sannan sai ya yi sallama da su ya wuce zuwa turakarsa. Wannan abu haka ya faru a ɓangaren wato zuri'ar sarki da iyalinsa. Shi kuwa can sarki Jazbana, inda aka ba su suka samu masauki da shi da wayannan dakaru wato guda 5, sai suka kasance cikin tsananin damuwa da tararrabin me zai je ya dawo, domin a iya saninsu sun yi yaƙe-yaƙe da dama, sun shiga ƙasashe da dama, sun yaƙi mutane, ba su taɓa ganin wannan abin da ya zo musu na bazata haka ba. Kuma suna ganin cewar ya za a yi ma a ce har sarkinsu ya yadda ya bi wani sarki zuwa cikin wani birni, kuma bisa bin umarninsu a yanzu, wanda suke ganin su ne waɗanda suka fi kowa ƙarfi a duniya, suke jujjuya al'amura, ga sojojin yaƙi, ga bokaye, ga kuma ainihi wato kayan yaƙi suna da su, wani makamin ma na yaƙin da ba a taɓa saninsa a duniya ba, su sun mallake shi. Sarki ya zauna da su yake ce musu, ya ku waɗannan dakaru nawa da kuka biyo ni, ku sani cewar ni na hangi abin da ku ba ku hanga ba, saboda duk wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Kun san dai cewar ni ne shugabanku, kuma na fita yaƙe-yaƙe da dama, nakan yi yaƙi ne kaɗai ma in ta kama. To amma abin da ya ban mamaki, na ga abin al'ajabi a wannan birni. Tun farko da muke zuwa za mu yaƙi birnin yana ɓace mana, mun ɗauka abin wasa ne, ko kuwa daidai gurin ne ba mu sani ba inda za mu ga birnin. To amma ashe da gaske ne birnin nasu ne yake ɓacewa. Kuma ga shi ɗaya daga cikin dakarun sarkin da kansa ya fito mun gwabza yaƙi, wanda a tsammani na a duk duniya babu wanda ya isa ya tunkare ni gaba da gaba mai yaƙi da shi a yanzu, a wannan sharafin da nake. Sai ga shi ashe akwai wanda zai iya har yayi nasara a kaina. Haƙiƙa nasara yayi a kaina, ba wai haka abin ya zo ba. Ko da za mu daɗa ci gaba da yaƙin, to lallai ba ni da nasara a kansa. Don haka yanzu za mu jira mu ga abin da